da zan saki wani bidiyon da na rantse da Allah iyallan wannan mawaki da ƴaƴansa da danginsa in kaka sun zauna da shi to za su kashe shi ne. Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Da Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyo da zan daura da kuma dan ƙarin bayani da zan yi a ƙarshe. Duk wanda yake ƙasar nan ya san kwanan baya an ta cece ku ce tsakanin Najeriya da Nijar, kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna, domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncin mu ne, makwabtanmu ne, yan uwanmu ne na jini, yan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaka da gwamnati ko yana da alaka da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan rara mawaƙi yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ce mai jifa. Yadda naga ana zagin mahaifiyar rara abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce kuma ba ita ta aike shi ba, kuma wani baya wato wala ta ziruwa. Jama'a wallahi na rantse da Allahn da yake busa rai kuma yake zare rai, in ba dan tsoron Allah ba, in ba dan idan ka rufa wa ɗan uwanka musulmi asirinsa Allah zai rufa maka asiri ba, in ba dan ire-iren wannan mutanen kirki masu hankali, masu ilimi, dattijawa, masu ƙaunar arewa, masu son a zauna lafiya ba, in ba dan iyalin wannan mawaƙi ba da ‘ya'yansa da kuma danginsa ba, wallahi da na saki wasu bidiyoyuka, amma musulunci bai yarda ba ka tona ma wani asirinsa, ko da komai zai yi, domin annabi ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa wa muslim dan wansa asiri to Allah zai rufa ma sa asiri duniya da lahira. In ba da haka ba da zan saki wani bidiyon da na rantse da Allah iyallan wannan mawaki da ƴaƴansa da danginsa in kaka sun zauna da shi to za su kashe shi ne, amma sai sun rabu da shi. Dan naga mutane suna mamaki ana zagi mahaifiyarsa bai damu ba. A'a, akwai abin da ba ku sani ba, amma ni ba zan faɗe shi ba, kuma insha Allah ba wanda zai sani, saboda muna fatan ya shiryu. Kuma bawan Allah abin tausayi ne, mutane suna cewa ‘yan Nijar kar ku damu, kar ku yi fushi. A'a, wallahi abin tausayi ne, maganarsa ba ta tasiri, hanya ce ya bi na jahilci da hauka da wawanci. Shi yasa mu wallahi tausayinsa muke. Gurinsu ba zai cika ba har abada ba za ma kama hanyar cika ba. Shi yasa abin tausayi ne, mutumin da a ƙasarsu baya yawo, yau da zai fito a ƙasar tashi za a kashe shi. Mutumin da zai zagi wani a ƙasan shi wani ya rama, to kaga ai abin tausayi ne. Yau a ƙasar ka a ce an tsane ka, to mu ba abin da za mu yi. In ba dan haka ba wallahi da na saki bidiyon nan billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya mutu da bakin ciki. Amma Allah ya ce mu rufa wa musulmi